Muhammad Ramadan Abubakar, wanda aka fi sani da Ramadan Boot, an haife shi a Kano Brigade a shekarar 1991. Jarumi ne a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta kannywood. Maka dace da tarayya, kamanni min yau har a halayya, shi yasa maka dace da tarayya. Jarumi Ramadan Boot shine namiji da ya fi kowanne namiji iya wanka a masana'antar kannywood. Ramadan Boot yana ɗaya daga cikin manyan yaran Sarki Ali Nuhu, duk da cewa yanzu tauraruwarsa ce ke haskawa a cikin shirin nan mai suna Alaƙa, wanda kamfanin FKD Production suke kawo. Wai lafiya me yake faruwa? Ita ce ta faɗa miki cewa na wulakanta ta? Sharri za ta maka? To ni ma dai kisan dai bari mata sharri bare ko? Kada ka sake wulakanta mun ya. Daga rana irin ta ni kuma ina so ajiye miki wannan magana. Giya mata cewa kar ta ƙara zuwa inda nake ba tare da gaita ba. An shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa a shekara ta 2010, ya yi fina-finai aƙalla 1000. Abban Nusaiba, Allah ya raya Nusaiba. Sunana Shamsiya Shama, ku ci gaba da kasancewa da ni a duniyar taurari daga tashar Shugaba TV. Ku kasance da Shugaba TV domin samun ƙayataccen